Ya ku ƴan uwana matasa, mun shigo watan azumin Ramadan Karim. زكى وسمى من خير الأشهر قد عرف رمضان أتى والقلب هفى. Sunana Tasi Balarabe Abdullahi, ina taya dukkan musulmi murnar shigowar Ramadan Karim. Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar M. Salim, wanda aka fi sani da Abba Baka News. Kasancewar mun shigo wannan wata na Ramadan mai albarka. Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe. Ya kamata mu ƙara dagewa da ibada, sannan kuma mu taimaka wa iyayenmu, saboda su ne salaf duk wani ci gaba da za mu samu a rayuwa. Idan ka ciyar da miskini ko kika ciyar da miskinai, Allah zai ba ku lada ƙware yankewa. Haka kuma ka yi ƙoƙari a kullum ka ciyar da mutum ko da didi tsagin dabino ne, shi da azumi ladansa yana ga Allah. Idan kai talaka ne, ka yi haƙuri ka zauna a matsayin da Allah ya barka. Ka bauta masa daidai gwargwado, kar ka hangi na sama da kai, sannan kuma ka taimakawa wanda ba shi da shi. Kiyaye kanka, kiyaye kanki da saba wa iyaye, domin rayuwa ta yi kyau. Ramadan Karim. Ya ku ƴan uwa, kada ku zalunci, sannan kada ku ha'inci, sannan kuma daɗawa kada ku ci amana. Sannan abu na ƙarshe da matan aure, ku yi wa mazajen ku adalci, sannan kuma haka mazajen ku yi wa matan ku adalci. Ramadan Karim. Ya kai ɗan uwa, ka yi ƙoƙarin aikata alkhairi tun kafin lokaci ya ƙure maka. Sun ce, Allah, bari mu da Allah.